Hello guys, kamar yadda kuke gani nan Kano ne na zo dama kafin in zo mun yi magana da Fina za mu haɗu da ita to yanzu ga ta can tana jira na zan je in gwada ta in ga shin yadda da ta min a social media a gaske ma ta yadda da ni zan ce ta dan bani wayarta zan je in dawo. Biyo ni. Assalamu alaikum. Adamsu. Ina Ai sauke ne. Wallahi na Ya kake? Lafiya lau wallahi. Ya gari. Ya garin naku. An zo lafiya? Lafiya kalau. Ya hanya? Lafiya lau ya yan gida. Lafiya kalau wallahi. Dan Allah minti ɗaya ina so ki ara min wayanki. Waya na kuma? Mana. Ba za ka yi da waya na? Zan dan je nan in dawo. Kamar ya na baka waya na. Wai ke kin manta muna chat da ke muna menene duka da ke amma kuma a ce waye in ce ki bani muna wayan ki chat amma ka san haka kai ba zan iya daukan waya na in baka ba. yanzu dai baki yarda da ni ba shi yasa ba za ki bani. Na yarda da kai mana. To ki dan bani minti ɗaya zan je in dawo. Shikenan. A'a. Kin ga prank ne fa nake miki. Prank.